kowace duniya kakka zakawa kakka samu abin da kakka bida a nan wanda ba su baka komai sai Assalamu alaikum. alaiki salam. Amina? Amina. Ya ainihin mutanen gidan? Alhamdulillah. Kowa lafiya? A lafiya ɗan. To masha Allah. Wato Amina, al'amari na gaskiya akwai abin da shi ka daɗe min a cikin zuciya shi na ci min tuwo a ƙwarya. Akwai abin da ya daɗe yana wasan min da hankali. Na daɗe ina so in furta miki cewa zuciyata ta daɗe tafiya akan sanki. Ina so in gaya miki amma in na hudu miki matsalar da za ta faru shine alaƙarki da ke tsakaninki da Aminu. Kin ga bacin maganar soyayyar ga akwai maganar aure tsakaninki da shi. To duk yinda na zo ne miki bayani ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Sai na ga ya fi dacewa tunda wanga abu da ya faru Allah shi gafarta mai in jira har sai an kai ga wata 3 lokacin kin ga an ja lokaci da wanga rasuwa sai in zo in yi miki bayani alal akalli in Allah shi nufa sai ki fahimci me nake nufi in ga miki. Amma do Allah do annabi ki fahimci magana da na ga miki ba na ga miki bane da wata manufa. Na ga miki da manufa wadda ta fito daga cikin zuciya kuma in baccin haka ba abin da zan ga miki. Allah sarki. Na gode sosai kamar yadda na faɗa maka a baya kuma na ji daɗi da ka iya kai haƙuri har zuwa wannan lokacin kafin ka tankare da wannan maganar, amma don Allah kai haƙuri. Na san a wajenka ko a wajen kowa ma wata 3 lokaci ne mai tsawo da amanta da Aminu, amma ni a waje na gaskiya bai isa saboda na manta da Aminu ba. Don Allah kai haƙuri. Amina don Allah ki tsaki hohinta. Ni fa in lokaci kika bukata in kara miki a radon Allah ɗaya na ina kara miki wanga lokaci. Ki hoyince ni tsakani da Allah nika sanki a cikin raina. Ka dai haƙuri kamar yadda na ce maka. To shi wanga haƙuri an dinga yi ne kenan. To Allah ya saka in bi shi ne ma. Hansai, ke ku lafiya me yake damun ki haka? Ba komai mama, me kika gani? Me na gani? Yau sati 3 kenan ba kya walwala a cikin gidan nan. Anya ba abin da yake damun ki haka kike? Mama tun yake ga ban faɗa miki ba, babu komai kenan. Ni fa na haife ki na kuma san ke wace ce ke tun kafin ki zama haka. Ba za ki gaya min ba? Ba wanda ya dace ba ki gaya wa in ba ni ba. Ni za ki ɓoye wa abin da yake damun ki? Amin. Sori in mata na son dan baki tsoro ko? Haba malam wannan irin abu ne ka zo ka tare min gaba ko sallama babu sai ka ce arni. Kawai ai na fahimci kamar sallama za ta bata miki lokaci ne. Saboda ke ko da shi a cikin saurayi ke ni kuma ina son dan sanar da ke abin da ke yawo a cikin raina. To ina jin ka. Wato kina ji ba? Ni fa magana ta Allah kin dade a cikin raina ina ciki da ke. To ko ban samu damar furta miki din ba sai ba ka. Kana cike da ni ban gane ba, ni ban jin maganan ku na yan tasha. Idan ma sona kake yi kan ba sai ka zo gidan mu ka tare ni ka ce man kana sona ba, ma ka tare ni akan layi ka ce man kana sona, ka shirya ta kai da ka cika yarinya kan hanya ka sai da ta kace kana son ta. To riga ka ƙara sai da ni akan hanya ka ce za ka min magana akan hanya saboda na san jin da Allah ya nuna ya mace.
ni fa gaskiya hakuri na ya fara zuwa ƙarshe. Ni yarinya za ta nan kalla in mata magana tana min tsaki. Kurin ta ga ina kula ta gai. Amma gaskiya abokina wannan abin da mamaki. Yadda 'yan matan garin nan Allah Allah suke ka kula su. Amma wannan shegiyar yarinyar tsinaniya mai bakin iyaye saboda ta samu ka kula ta. Anya tunanin da nake anya yarinyar nan kuwa ba abin da ta maka kuwa. Kai, bari in ba gaskiya. Irin wannan matan daban suke haka Allah yake yinsu. Ita wannan ko ba ta da kashin arziki. Kuma ta fi so ta bi wanda hularsa ma ba za ta zauna a kansa ba. Ya sa fil. Ban da kai ma duk garin nan ban ji wanda ya ta yi yan nan ba. Ko ni na sa hoda na fito. Daidai nake da kyan yarinyar nan. A ku kyale ni kawai. Kai aboki na faɗan iska ne kai. Haba, na yi tunani. Abu ne. Na san me zan wa yarinyar nan, ku rabu da ni, na yi wani tunani. Abu ne. Irin wani yaran ina gama kowa kyama ya sun nemi. Dama na san ka, na san waye kai. Amma yauwa Hansai, dama akwai abin da nake son na tambaye ki. Wai ni dan Allah dan Annabi ne ke damun ki? Kwarai ma kuwa akwai abin da yake dama Hansai, kuma ya kamata ki gaya mana saboda fa baki da kaman mu kawayenki ne aminanki. Idan biki gaya mana ba wa za ki gaya? Ni fa ba abin da yake damuna. Ko dan kun ga nayi shiru sai ku dauka akwai abin da yake damuna. Haba Hansai, ai ko makaho ya ganki ya san kina da damuwa, balle kuma mai ido. Saboda haka tare muka taso mun san halin ki, kin san halin mu. Idan kina cikin damuwa mun sani, saboda haka ya kamata ki daina boye mana komai. To shikenan tunda ba ku yadda ba. Tun da na taso wallahi na san Hansai ban taɓa ga mutumin da bai da fushi irin ta ba. To ni hakan da ta yi tabbas ya kara nuna min cewa akwai wani abin da yake damunta. Tabbas Hansai tana da damuwa, saboda sati da ya wuce ta je gidanmu sai take ce min tana da matsala in zo ta gaya mu. To a lokacin ina wanki sai na ce to ta gama barin ɗore kayan nan sai ta gaya mu. Kafin na gama har ta canza shawara, na zo na tana ta ce Hansai lafiya, kin ce muna da magana. Sai ta ce a wallahi ba komai, nayi da ita ta gaya mun koma menene ta ki gaya mu. Allah ya sauke. Amin. Daga kafa. Ina iso gida da wuri. Assalamu alaikum. Gara dai da Allah ya sa kika dawo, don wallahi daga wanke-wanke nan babu abin da zan ƙara yi, na gaji. Da kika dawo kuma sai ki je ki dora tukunya. Idan ban da dan wannan wanke-wanke tun daga Allah ya waye mai kika a gidan nan. Oho, ni na gaya miki, don wallahi saka zan je in sannan in huta. Malama, kuma ki gama ki ɗora girki ba ki gama ki ɗora girki. Kin dai ji ni. In ban da ma mutuwa ta yi abin da ta sake yi da ta saba yi akan mutane, da tuni kin ban mana gida mun samu hutu wallahi. Mun sha iska. Nana me yasa baki son a zauna lafiya ne? Haka kika koma kuma? Sai rashin kunya? Me kike nufi da ta zo ta dora miki abinci? Baiwar gidanku ce? Ca nake yi raba girki kuka yi. Wannan yayi yau, wannan yayi gobe. Amma na ga yau tun da safe ai ita tashi ta yi mana dumame. Da rana ma ta ba mu ta yi mana abincin rana. Kuma shikenan yanzu shine kike tunanin ta zo ta dora? Da Allah kar ki dora. Kin ji ko mara kunya? Ni dai na gaji wallahi. To shikenan ki tashi ki bashi, ai ba dole ne miki ba ko? Ai jiki magayi. In baki girka ba za ki ci ba. Mara kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya ba kawai bace. Duk yanda mutum ya ɗauki duniya ya aje ta. Yau Aminu Aminu ya wadda wata 6 da rasuwa. Tun ina iya kasa bacci an ya zo na haƙura ina bacci. Jiya nake tunaninsa watansa 6 da rasuwa yau. Ya cika watanni 6 da rasuwa. Ni ina sane. Allah ya fi. To ya za a yi? Ina son faɗa maka. Mutum ya tsoron Allah.
duk yadda ya ɗauki duniya ya aje ta ba haka take ba. Kana iya barinta ka ga mutum ya mutu kamar an ƙyasta a shana, gashi kana ganin su a wata rana babu shi ba dalilinsa babu inda yake, yanda ka sa a ƙyatta a shana ta buce a jefar. Amma ka rika jin mutum yana cika yana batsewa wai mu za a yi haka, mu kaza mu ne wane, mu ne na bara, mu ne na bana, mu ne na bariyar ba sasa, haka ya kamata a samu. Malam baban gida, kai da ka san Allah kake duba wannan, ka gane? A lokacin rasuwar yaron nan duk irin yadda ba ka tsammani abin nan fa ya taɓa ni. 'Yan kwanaki kaɗan nima abin ya zanne mu, na daɗe ina gudawa gaya ma ne ban ba. To, ka gani? Amma Allah da ikonsa, Allah ya bani lafiya na tara hankali na wuri guda, sai addu'a. Allah ya ji kansa. Ita kuma yarinyar nan Amina da ta kwanta, abin nan ana ganin shi kaman wasa sati 3. Haka yarinyar nan sai ka zo ka yi mata magana sau 3 tana kallon ka ba ta iya buɗe baki ta magana. Uwar suka damu na ce ba komai, ku bari. Wasa da yarinyar nan ta kwanta, ni hanna ma fidda rai daga al'amarin Amina. In masallaci na fita daga gida na tafi, in muka ga masalla, to in na dawo gida duk wanda na gani mun haɗu akan titi kan ƙarasa gida zato nake zai gaya min cewa to ya haƙuri. Sai in na shiga gida na ganta sannan hankali na zai kwanta. To muna nan dai ana ta addu'a, ka bar wa Allah ikonsa. Sai kuma Allah ya ba ta lafiya, Allah ya tashi kafaɗarta. Ta warware tas. Yanzu ta samu lafiya. Ta samu sauƙi. Ai gaya maka ne ban ba. To a ɗauri kashi ko a bata igiya, kai na san ga abin da kake ciki, to me zan zo in gaya maka kuma wanda tashin hankali. Ai mai daɗi yake faɗi, mai daɗi za ka faɗa. To haka. To tun da dai za a yi. Mun haƙura da abin da Allah ya ɗora mana. Ni na haƙura, wata ta haƙura, kai surukin sama ka haƙura, balantana ita kuma ga Allah bai bata mijin ba. Ita rayuwa ba a cewa abin nan da kake so dole sai ka same shi, babu wannan rayuwar. Ran da Allah raba ka da shi to kuma ina wata rana kai ma haka za a yi da kai. Ina iyayenmu da kakanninmu. Wato wannan magana taka haka take, ai dama dole ne Amina ta yi aure. Shikenan dole ne. Yanzu dai tunda Allah ya sanya ta dawo hayyacinta, to kuma muna roƙa mata Ubangiji Allah ya bata mafi alheri. Kuma Allah ya ji kansa. Amin. Wannan shine in ka je gida. Wannan rashi duk namu ne gaba ɗaya. Ai ba a dai komai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ka samu cika da imani. Allah ka samu cika da imani. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh, wasa jibi bikin Shatu. Ke dai bari wallahi ta huta. Za ta yi auren ta je gidan mijinta, ta yi abin da ranta yake so ba tare da an sa ta ba ko kuma an hana ta. Amma kin san me, ni inda ni ce ita wallahi ba zan iya auren miji kamar Shazali ba wallahi. Ai auren miji mai rowa bai yi ba, mutum tun a waje yana noƙe hannu, ina ga ta shiga. Ai ba kanta kenan. Kaf garin nan babu wanda bai san marowaci bane a garin nan. Allah sarki, ban taɓa ganin namiji mai kyauta kamar Aminu ba. Allah ya ji kan rai. Ayya da Aminu mun saurayin Mino da Mino ta yi sa'ar miji wallahi. Mino haƙuri shi kuma Aminu kyauta. To ai gashi nan haƙurin nata yana janyo mata raini. Har wannan ɗan iskan abin nan zai zo ya tsaya gaban ta yace yana son ta ba tare ta wanka mishi mari ba. Ke Habu wanda na sani? Habu nawa kika sani a garin nan? To mu dai Allah ya kaɗo mana shi wajen mu, kin san mu in ba naira ba magana. Idan ka ɗau shi wajen ki, ni ba na son rigimar Habu. Ni zan tafi gida. Ina da aiki. Sai an jima, na gode. Ni fa na gaji, fa ya kamata a zo a yi harkar nan ko a yi a gama.
ai baka sani ba. Jiya na zo ina wucewa. Wani zakara ya mutu. Zakarar kuma ɗayan sun gulle shi ke yi ko a jikin shi bai damu da mutuwar wancan ba. A san da ne addu'a da Allah ya sa ka zama mutane. Ina lura dan adam ne kadai idan ya mutu dan uwan shi suke damuwa da shi kuma suke mishi addu'a. Gaskiya ne Allah sarki. Har na tausaya ma zakaran nan. Amma tun da kin gani kamar ni ne na gani ba matsala. Ni dai kamar alkawari idan na mutu ko kowa ya manta da ni kai ba za ka manta da ni ba za ka daina min addu'a ba. Na yi miki alkawari kuma ke ma ki min alkawari idan kowa bayan ba raina ke ma ki dawwama kina yi min addu'a. Amma na fi son ni riga ka mutuwa. Saboda me? Amina ki hakuri. Kin ji ko? Na san dama ki yarinya ce mai hakuri. To ki ƙara akan wanda kike yi. Duk abin da kika gani yayi farko yana da ƙarshe. Na sani duk da irin hakurin da kike wannan yarinyar mara mutunci ta zo ta sake tuno miki da abin da ya riga ya wuce a ranki. Ki yi hakuri kin ji? Komai zafi maganin sa Allah. Insha Allah komai zai wuce kin ji ko? Ki yi hakuri. Ki yi hakuri. Ƙawata kar dai biki shirya ba. Kuma fa kin san yau ne bikin Shatu. Kuma kin sani sarai mu ne ƙawayen amarya. Yo ni ba na ma manta ba. Kuma wallahi nan gaba ba aiki kaɗai ne da ni ba. Ina ga bikin nan fa sai dai ki je kawai wallahi. Kuma nan gaba ma girki ne da ni. Kawai ki je karin ɓata miki lokaci. Kin da kina yin haka ai da mun zauna lafiya a gidan nan. To, ko dai shikenan mu ci gaba da bala'i. A'a, ha ba dai wurin je. A'a, wurin je in shirya. Assalamu alaikum. Dama kai kun zo? Amina kenan. Ni na aiko ki zo. Mun je ka amsa laman da na yi maka ba. Amma alaikum assalamu shikenan. Amina. Ya kamata ki fahimce ni zuwa yanzu. Ki fahimci inda na sa gaba. Ba komai bane a cikin zuciyata illa so da ƙaunar ki. Amina so da ƙauna ake gani hawa suke kamar farashi. Bai kamata Amina a ce kina wasa da su. Soyayya da ƙaunarwa. An gaya maka gidanmu akwai mutumin banza ne? Kai ba ma gidanmu ba. Kaf zuri'ar mu babu mutumin banza. Saboda haka yata ba za ta auri mutumin banza ba irin ka mu zo mu zama abun magana a cikin garin nan. In ban da kai ma, ruwa ai ba sa'an kwando bane. Ina kai ina Mino. Na ji an ce kana tsare ta a hanya kana gaya mata maganganun banza. To daga yau na maka iyaka da yayata kuma na maka iyaka da gidanmu. Ko sahun kafanka na sake gani ba ma kafar taka ba sai na maka Allah ya isa. Ko da yake kai Allah ya isa ta maka yawa. Ire-irenku rabonku da albarka tun ranar haihuwa. Ni dai na gaya maka, Mino mu shiga ci, kar baba ya zo ya ganki da wannan tambadar ɗin.